jarraba ka anya kuwa akan kira na ahlul baiti kake. Ya kamata yan uwa mu yi tunani, mu sani cewa dole in dai kai imani sai an jarraba ka, dole ne. Babu yadda za a yi ka ce ka yi imani a ce ba za a jarraba ka ba, saboda kai ba komai bane, baka da matsayi, kai ba komai bane in aka jingina ka da waɗanda aka jarraba su. Imam Ali wani irin abu ne ba a masa ba. Mu je ga Imam Hassan, wani irin jarabawa ne ba a yi masa ba. Mu tafi zuwa Imam Husaini a Karbala, wanda yanzu a Karbala muke, wani irin jarabawa ne ba a masa ba. Wani irin jarabawa ne ba a masa ba. A gabansa ana kashe masa 'ya'yansa, ana kashe masa 'yan uwansa. A gabansa Imam Zainul Abidin yana gani aka kashe mahaifinsa, aka yanke kan mahaifinsa, aka sace a bayan uwa. Duk wanda ya ce zai bi ahlul bait to ya sani cewa dole sai an jarraba shi. Don haka ɗan uwa mu farka daga yadda mu sani cewa mu ne fa idan aka ce halmin nasirin yanzurna ya cewa labbaika ya Hussein. Ashe to fa dole sai an jarraba mu ɗan uwa. Sai da Fatima wani irin jarraba ta ne ba, wani irin musguna mata ne ba a yi ba, wani irin zaluntanta ne da ba a yi ba. Imam Ali wani irin ƙarshe kashe su aka yi. To mu fa, mu da muke cewa mu masu bin ahlul baiti ne, me yasa za mu yi tunanin cewa ba za a jarraba mu, ba za a jarraba mu ba? Dole sai an jarraba mu, saboda a tabbatar da cewa shin akan har zuciyar mu cewa a hakan mun amince da cewa mu mafi ahlul bait. Daga nan ne kuma tunda a Karbala akwai lokacin da waƙiyan Karbala ya faru, Imam Hussein ya tara sahabbansa yake cewa za a kashe mu ana, amma kuma kana da zaɓi, idan dai ka bi rundunar Yazidu ba za su kashe ka ba. Don haka duk wanda yake da dama, duk wanda ya gani ba zai iya ba, ya tafi ni na masa izini, ruwaya ya zo cewa akwai wanda suka bi dare suka tafi. To kenan mu in dai za a jarraba mu gagara ɗaukan jarrabawan, kenan ƙarya muke yi labbaika ya Hussein din, kenan ƙarya muke yi, muna faɗa ne kawai a baki. In dai ko haka ne, in dai har jarrabawa za ta riske mu zo muna korafi, muna kuka, muna wannan, muna cewa ba za mu iya ba, kenan ma kawai muna faɗan cewa muna son ahlul baiti ne a baki. Don haka ƴan uwana ya zama dole ka yi tunani a kai, ka yi tunani sosai. In dai babu yadda za a yi ka amsa wa Imam Ali ba jaraba ka ba, babu wannan. Ka yi tunani da kyau. Sannan kuma mu ɗaliban ilimi ne gabaci da mu, ya za a yi ba za a jaraba mu ba? Za ka samu ilimi ne da su, alhalin shi babu ilimi. Wani irin jaraba shi ne ba a yi ba, wani irin wahala ne bai sha ba. Manzon Allah da kansa ya ce ana madinatul ilmi wa ahlihim babu kuma yadda za a yi ka shiga gida baka bi ta kofa ba. To kai waye da ba za a jaraba ka ba? Imam Ali wani irin wahala ne, wani irin abu ne ba a masa ba, wani irin abu ne ba a masa ba. Don haka yan uwa ya kamata mu sani cewa bayan mun amsa kiran ahlul baiti, ya kamata mu sani cewa mu fa ɗaliban ilimi ne, mu fa ɗaliban ilimi ne. Allah subhanahu wa ta'ala cewa yake walaqad karramna bani adam. Dan me aka karrama da ilimi,
tunda yayin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam me yace mai mala'iku suka ce cewa ta yaya zai halicci mutumin da zai zo ya ajiye shi ya zo yana fasadi a bayan ƙasa yana wannan ke cewa qala inni ahlamu ma la ta'lamu. Da me aka bambanta mu da mala'iku a wannan lokacin? Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su faɗi suka gagara ta haka ce annabi Adam yayi musu tafsirin ilimi ne ya faɗa musu gashi kasa gane. Daga nan me ya faru? Allah subhanahu wata'ala umarta yayi mala'iku su masa sujjada sai shedan an karrama mu da ilimi mu kuma ɗaliban ilimi ne bayan cewa mun amsa kiran ahlul baiti kuma mu ɗaliban ilimi ne muna neman ilimin ahlul baiti ta yaya za a yi baraja duka imaman nan wani irin jarabawa ne ba a musu ba wani irin wahala ne ba a musu ba wani irin musgunawa ne ba a musu ba ne musu don haka mu ma ya kamata mu farka ɗan uwa mu sani cewa tun da muka amsa cewa mu mabiyan ahlul baiti sannan kuma mu muna neman ilimin ahlul baiti ne ya kamata dole mu sani cewa dole sai an jaraba mu dole sai an jaraba mu don haka yan uwa ina mai zuwa ƙarshe ga wannan maganar da zan yi ina kuma ba da haƙuri saboda ni ɗalibi ne a ɗalibin ma ƙaramin ɗalibi idan na faɗi maganar da bai yi daidai ba to kuskure na ne saboda ni ba komai ba ne a karatu kuma ba inda na je ban ma fara ba abinda kuma na faɗa daidai na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa na zo har na samu dama na zo ni kan wannan guri na fara na yi magana bayan kuma ni ban san komai ba kuma ban taɓa tunanin zai zo har rana za ta zo ni in zauna a nan ina magana ba ban taɓa tunanin haka ba na gode wa Allah sosai a haka na gode wa Allah sosai subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la